Get out of the way. Over. Over. That's what I'm doing. I'm here. You don't know what? You. You are. Sorry, Oga, sorry, then. Not sorry, then. Sorry, Oga, sorry, I'll put myself at Califa Castle. But a leader. I'm a customer. Okay, now, Kagane, you're doing my account. You're back on my phone. Men, Aga, you're a good one. I'm back on my phone. I'm back on my phone. I'm going to go. That's it. I'm going to go. That's it. That's it. Okay. Hey, I'm a customer. You're welcome. Don't buy no more good. I'll buy my shop. Okay, I'm a seller. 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 That's on me. Mene ne? Akwai kudin da nake jira ka mu. Kai hakuri. Me yasa ne kuna da masallan musulmai nan? Kai hakuri ya jima. Ya la kuje da so ku da ni ne. Za ku ji ma za ka ma kai hakuri. Ni kwasto ma ni. Ku ba shi da za ku kani. Kullin ina sai a gunka. Kai hakuri. Amma ni ku ka bada jidalin ku wallahi. Kai yaro. Ka baka shiga da wannan kaji. Amma ya jira. Babojo, ajawo ga. Na jiya kwa, ban bala kai, babari kai wannan bala. Bala bala. Da na shiga musulunci na ba. Ka ba da ka ga gona di yaran. Ba wani jari na duka musulunci. Mutane da yawa sun ci ne. Ba shi kawai a takar ba shagon nan. Ban bala gaskiya mu jikun mallam. Mallam bala, yanzu na so ka Assalamu alaikum. Ai baba wajo idan aka shiga musulunci ba a fita saboda a fita mallam ba da jin dadi da Allah kai hakuri mallam ai idan ka shiga musulunci hakuri ake yi ba a fita duk irin jaraba da kai ka hakuri zaka rinka ba a fita gaskiya mallam ba zan yi ba kai hakuri mallam ka hakuri mallam ka hakuri